Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ɗauki sabbin malamai har guda 2000 a faɗin jihar nan. Hukumar Alhazai ta ƙasa ta zaɓi jihar Kebbi a matsayin jihar da za ta ƙaddamar da tashin alhazai na shekara ta 2024. A sha'anin samar da wadataccen abinci a jihar Kebbi, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya dakatar da babban kamfanin cashar shinkafa da ke jihar nan. Masu kallo da sauraron mu barkanmu da wannan lokacin da kuma sake kasancewa da ku a cikin muhimman abubuwan da suka wakana a nan cikin gida jihar Kebbi. Daga nan gidan rediyon Nagari FM birnin Kebbi. Bari mu soma da batun rasuwar ƙwararren ɗan jaridan nan kuma shugaban ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar nan ta Kebbi Hamza Galadima Zuru. Inda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa reshen jihar Kebbi tare da iyalan mamacin a bisa wannan babban rashin da aka yi. Gwamnan ya bayyana marigayi Hamza Galadima Zuru a matsayin haziƙin ɗan jarida mai kishin ƙasa da faɗin gaskiya a koda yaushe. Ya roƙi Allah ya ji kansa ya kuma ba iyalansa da mambobin ƙungiyar 'yan jaridu haƙurin wannan babban rashin da muka yi. Kafin rasuwar marigayi Hamza Galadima yana aiki da gidan talabijin na jihar Kebbi Kebbi TV da kuma aikin wucin gadi da Trust TV da Liberty. Ya rasu ya bar mata ɗaya da 'ya'ya 10. A wani labarin kuma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta ɗauki sababbin malamai har guda 2000 a faɗin jihar. Gwamnan ya ce gwamnatinsa za ta ɗauki ƙwararrun malaman makaranta ne da ke da takardar shaidar kammala karatun koyarwa na NCE da kuma masu shaidar kammala karatun koyarwa na digiri domin tabbatar da ingancin harkokin koyo da koyarwa a faɗin jihar. A wani ci gaba da jihar Kebbi ta samu wanda ya shiga tarihi a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu shine zaɓar jihar Kebbi a matsayin jihar da za a gudanar da bikin soma jigilar alhazan shekara ta 2024 daga nan gida Najeriya zuwa ƙasa mai tsarki. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAFCON ta zaɓi jihar Kebbi ne a matsayin inda za a ƙaddamar da fara jigilar alhazan bana, inda za a soma jigilar alhazan a ranar Laraba 15 ga watan Mayu a babban filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu da ke birnin Kebbi. Da yake bayani akan wannan ci gaban, shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi Alhaji Faruku Aliyu Yaro Inabo ya zaɓi jihar Kebbi a matsayin jihar da za a ƙaddamar da jigilar alhazan bana. Hakan na da nasaba da irin jajircewar da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya yi na ganin an gyara babban filin jirgin tashin jirage na ƙasa da ƙasa na Sir Ahmadu Bello da ke birnin Kebbi tare da sanya masa ingantattun kayan aiki na zamani. A lokacin da ake gudanar da bikin al'adun gargajiya na Uhola da ke wakana a duk shekara a ƙaramar hukumar mulkin Zuru da ke kudancin jihar ta Kebbi. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Ƙauren Gwandu ya buƙaci al'ummar yankin da su baiwa gwamnatinsa goyon baya a ƙoƙarin da take yi na samar da ci gaba a jihar. Wani abin da ya ja hankalin al'umma shine kalaman gwamnan kan batun hanyar koko zuwa Zuru, inda gwamnan ya ce aikin gwamnatin tarayya ne. Sai dai duk da hakan, gwamnan ya lashe takobin ganin cewa an aiwatar da aikin, ko da kuwa akan bashi ne. Daga baya, gwamnatin tarayya sai ta biya jiha kuɗinta. Sai dai ba a nan gizo ke saƙa ba, domin kuwa gwamnan ya yi zargin cewa akwai waɗansu da suke da munaƙisa da kuma zagon ƙasa tare da sanya matsalar siyasa a sha'anin gyaran hanyar. A ɓangaren ganin ya samar da wadataccen abinci a jihar nan kuwa, gwamnan ya dakatar da babban kamfanin casar shinkafa da ke jihar nan, inda ya ba da umarnin cewa kamfanin ya yi haɗaka da ma'aikatar lafiyar dabbobi, haka zalika da ma'aikatar kula da filaye domin bita akan filin da kamfanin ke amfani da shi a halin yanzu. Wannan dai na ƙunshe ne a cikin wani bayanin da sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kebbi Ahmad Idris ya fitar, a daidai lokacin da gwamnan ke ziyarar duba ayyuka a duk faɗin jihar. Sai dai gwamnan ya nuna damuwa matuƙa akan mazaunin kamfanin da ke Bulasa akan hanyar Kalgo, inda ya ce ɗan kwangilar ya biya Naira 500,000 ne akan hayan makeken filin da ya kai aƙalla hekta 31.93.
Bari mu sallame da batun ambaliyar ruwa, inda hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta bayyana cewa akwai yiwuwar za a iya samun ambaliyar ruwa a wasu jihohi da dama, ciki kuwa har da jihar Kebbi. Tuni dai wasu gwamnonin jihohin arewacin ƙasar nan irin su Jigawa, Yobe, Niger suka ɗauki matakan kariya daga ambaliyar ruwa. Wanda tuni gwamnatin jihar Kebbi ta bi sahun takwarorinta wajen fara shirin yasar magudanan ruwa da kuma tsaftace jihar baki ɗaya. Kwamishinan tsare-tsare da tsaftace birnin na jihar Kebbi, Honorable Hayatuddin Bawa, shi ne ya bayyana hakan a cikin shirin Faɗi Muji da gidan rediyon Nagari FM ke gabatarwa. Kwamishinan ya ƙara da jan hankalin al'umma wajen ganin sun kauce wa ɗabi'ar zuba shara a cikin magudanan ruwa da kuma yin gini akan hanyoyin da ruwa ke wucewa don kaucewa ibtila'in ambaliyar ruwa. Tuni dai manajan hukumar KUDA wato Alhaji Aliyu Umar ya tabbatar wa al'ummar jihar Kebbi da cewa duk wasu shirye-shiryen gudanar da aikin sun kankama, wanda tuni suka yi bincike tare da zaƙulo inda ake sa ran suna da matsalar toshewar magudanan ruwa don fara aikin. Hausawa na cewa gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba. Muna fatan mu samu damuna mai albarka. Shin menene ra'ayinku dangane da waɗannan batutuwan?